Ina da kalanzir na zuɓuɗu al'umma sun ganin fina-finai ne shi na zo in tambayi lahiya. Assalamu alaikum al'umma masoya da kalanzir da kuma alifara ɗan zamfara. Wallahi ayyuka suna nan na tara zube kuma in Allah ya so ya yarda alfarma annabi cikin watan da zan saki sababbin ayyuka kuma akwai su waɗanda zan yi waɗanda in baka manta ba na gaya ma har da kai cikin Hannani in Allah ya so ya yarda watan ga ba zai ƙare ba sai na saki ayyukansa in Allah ya so ya kuma albasoyan da na zamfara da na nasarawa. da masoyan zamfara da na nasarawa da na Najeriya ma gaba ɗaya da duk duniya inda aka jin yaren Hausa inda an ka san Dr. Kalanzir ko kuma Alibara Dan zamfara. To ina sanar muku in Allah ya so ya yarda kafin wannan watan ya ƙare sababbin bidiyo kafin mu za su namu da ni da shi in Allah ya so ya yarda alfarma annabi. Nagode wassalamu alaikum.